danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Yau interview da wa zan fara ne ma yi. Bari in fara da kai Sarki Alinu. Kai dai baka da mutunci wallahi. Waye ne kake cewa bai da mutunci? Kai din nan. Ni kuma? To me nayi? Oho, na tuna. Saboda magana da na gaya ma jiya shine kake cewa ba da mutunci. To ka yi haƙuri. Ka ji Sarki Ali? Domin na san kai mutum ne mai haƙuri. Ka yi haƙuri. Ba komai. Ina ɗan Sholi. Kai yanzu kake tashi daga bacci? Yanzu karfe 3:30 na rana fa. Dama akwai tambayan da zan yi ma. Shin in za ka ci abinci wani irin kalan abinci ne kake ci? In zan ci abinci? In za ka ci abinci, musamman ma da rana, lissafo mana kalan abincin da kake ci. Da me kake ci? Da kunu mai tsami. Har da kunu mai tsami kana sha? To mun ji ɗaya, sai kuma mene kake ci? Da albasan tattasai. Kutume lesi, ina ka taba ganin albasan tattasai? Kaji wawan banza. Ni ne wawan? Lalle ma wannan. To mun ji ka lissafo mana abu biyu da kake ci. Da kuma mene? Da kanwan biskit. Kanwa da kanwan mene kace? Da kanwan biskit. Cap ija. Lalle kai dan Sholi, kai kalan abincinka ba kalan abincin da mutane suke ci bane. Ina Tijjani Assassin. Inda Rabbana. Rabbana ba wahala. Tambayan da zan yi ma shine naga cikinka yayi ƙato kaman buhun masara. Wani irin kalan abinci ne kake ci? Kaza. Ban ji abin da kace ba, wani irin abinci kace kana ci? Kaza. Kaza kake ci? To amma kuma Adam Zango ya ce min kullun garin rogo kake jikawa sai yasa cikinka ya kumbura. Wallahi ƙarya yake yi. Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.